shine wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama akwai wanda Allah zai tayar da shi sai a kawo masa ayyukansa gaba daya ya ga ayyukansa dukka ya ga munanansa gaba daya. Bayan ya gani Allah ya ce ba kai ka aikata kaza lokaci kaza ba, sai ce ni na aikata ya Allah. Allah ya sake ce ba kai ka aikata kaza ba, sai Allah ya gama nuna masa laifukansa, sai Allah ya ce masa to yanda na suturce a duniya babu wanda ya san ka aikata wannan aiki, to yau ma zan suturce babu wanda zai san ka aikata wannan aiki, na gafarta maka ka tafi aljanna. To wannan hisabi na sirri kenan, Allah dai suturta mutum tsakaninsa da shi da bawansa. Sannan akwai hisabi a bayyane wanda Allah Ubangiji zai yi hisabi wa mutum a gaban kowa da kowa, wanda an ce a ranar alkiyama Allah Ubangiji zai tsayar da wani bawansa. Bayan ya tsayar da wani bawansa sai a kawo laifukansa masu yawa. To bayan an kawo laifukansa masu yawa sai ya zamanto kyakkyawa kwaya ɗaya yake bukata wanda zai rinjayar da munanansa, wato zai rinjayar da kyawawansa. Sai ya tuna sai ce to ai akwai haƙƙina a gurin wani, sai a zo da wanda ya ce akwai haƙƙinsa a gurinsa. Sai a duba shi wanda yake cewa da akwai haƙƙinsa a gurinsa, sai a ga bayi da aikin lada ko ƙwaya ɗaya, sai tarin zunubai. Sai Allah ya ce to ka ce kana da haƙƙi a gun wani, amma shi bayi da lada sai tarin zunubai. Sai ya ce ya Allah a ɗibi zunubina a ƙara akan zunubinsa. Sai Allah ya ce to kai zai faranta maka rai a ce kai kana da tarin zunubi, yaya za ka so ma ɗan uwanka ya samu tarin zunubi? Sai Allah Ubangiji ya ce waiwaya, juya ka gani. Yana juyawa sai kawai ya ga aljanna, bene na aljanna. Sai Allah Ubangiji ya ce yanzu in an baka wannan aljannan kana so? Sai ce ina so ya Allah. Sai Allah ya ce to wannan aljanna ne na masu afuwa da yafiya. Sai Allah ya ce da kai da ɗan uwanka mai tarin laifin da kake ce a ƙara masa laifin, ka riƙe hannunsa ku tafi aljanna na yafe muku. To kaga irin wannan suna da yawa wanda ake samun su a babin gafaran Ubangiji da rahman Ubangiji. Amma kada mu sake kafa, kar mu miƙe kafa kai mu zauna ba mu aikin alkhairi, mu sakankance da cewa Allah mai rahma ne. Na'am mu sakankance, amma mu tabbatar da cewa duk wanda ya saba ma Allah, Allah Ubangiji mai tsananin ukuba ne ga wanda ya butulce masa, ya saba ma dokokinsa, ya saba ma annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai hisabi na taubih, na muzantawa, wanda za a zo da laifin mutum a kunyata shi, yau mutubla sara'ir, Allah ya kiyaye mu. Wal fadli, sannan da akwai hisabi na falala, da ka zo ne da laifukanka masu tarin yawa, amma falalan Allah sai ya shafa laifukan, sai Allah Ubangiji ya yawaita kyawawan ayyukanka. Ko ka zo da laifuka masu yawa, ayyukanka ba su da girma, Allah sai ya nauye ya ladansu, ya girmama sha'aninsu, sai Allah ya shigar da kai aljanna. Sannan akwai kuma hisabi na adalci, wanda muna roƙon Allah ya mana hisabi da falalansa ba da adalcinsa ba. Dan Allah idan ya yi wa mutum hisabi da adalci, to babu wanda zai kai labari. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce ko kai ne? Annabi ya ce har ni, sai idan Allah ya lullube ni da rahmansa. To in Allah zai maka adalci, ya maka hisabi gwargwadon ayyukanka, to ba za ka kai labari ba. Muna roƙon Allah Ubangiji ya gafarta mana.